Wanke muke da rage suke da ruwan mai ku yayan banza take ayu a share ke take dojira ayu a share ke a share ke ayu a share ai da araba kasan nan ana raba kasan rikici za ai na san yadda zani a share ke dan je gidan redo in faɗa asali na in faɗa asalin iyaye na in faɗi ni dan ƙasa ne Najeriya nan a zo a ididdige iyaye sai sha sun manta ƴan su a sallame ni idan kuma aka sallame ni to duk ƙasar da zan je mu sai na biya haraji a to da wannan wasifa ai ƙara a sallame ni Oh, my God, I got it. Got you. Wallahi, say, I'm Salamini.